DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Mana. Kaɗan, tunda kaɗan, tunda kaɗan, tunda kaɗan. Zo mu gaya maka Allah yi mana dan ba ai mana kun karfi. Waye gaya maka waye faɗa maka zaki zai kashe dan kifi. Ƙarya ki aboka Allah mai sama shine mai mana dan yafi. Dan yafi. Ai ya mana kai. Ai. Naga dila da uwar wayo ya aka cin mata aka hazo. Naga kada kuma na ruba zaki ya har suka sai kun zo. Waga baiwa ce malam in ka musa kuma sai ka zo. Dan duk wani faɗi a tashi malam a cikin ta muka yi muka bar kan zo. Kaɗan. Tunda kaɗan da kaɗan. Ayya kai. Mun yi suna mun gagara waka ta bu jiki kuma ta bu jini. Ba fahari na kai ba a rado kada ku zurfa ba kun nisa. So magiya ai dama burin nasu a kullum ka karci kasa. Mana. Ai dama burin nasu a kullum ka maci kasa. DJ Yunusa Zaki dan kokiya. Ina kuke masoya na a karku nisa dan Allah. Abdul Nazari ni ne da kalan baiti sauki dan na shirya. Ku zo mu magantu da ku ji sharhin da nai ku baza musu dan Allah. Da ku fifito ku yi dan sin dan nima to a can na gani. Kada ku tsorata ko girgir in ba ku iyawan ba wani. Karyan mace na da ciki ta yi bak don wannan ba magani. Sannan dan maye ya ci dan boka wannan ma ba mu gani. Bokan ba mu gani. Hello kin ji yar uwata. Hello kin ji manufata. Hello kin ji da aka ta mana ga wani sako na zuciyata. Ki zo mu zauna da ni da ke, sako na zuciya in fayyace. Idan da ke zana Hausa man tudu ba wa kowa wuta. Idan da ke na riga da na san ba zan yi walla a rayuwata. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Farin ganin kini na samu sauki, akan ki nema na san da shauki. Su taru ko da sun kai dubu haka akan ki bada jin ta ka barki. Komai fusatar da za su nuna na shirya takwabin ka za na farki. Inde da gwanda ne zan da gurje, kanki ne kawai zan nuna banje. Babu ke da sake, taimaka min agaza mini karar kisa na zamo misali. Ayya kai. Komai na gona zan baki ma, Allah kore mana yan zangwama. Su gan mu kullum a kai nuwa mu yi jaragama mu yi ta karuwa. Ke na ka tutiya a raina kulli na ganin kina tsumani. Aisha karki bar ni ko da minti ko sakwan ba zan iya. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Soyayya wallahi daɗi ta sani ji da kaina. Ji nake kamar babbashe sabar daɗin da ke a raina. Nana Aisha ke nake so ki zamo mata a gona. Kika ce wallakin amince daɗi da wuya ba zan bar ki ba. So in dai akan ki ne ban gano wata ya da zan yaba ba. Alkawari mun yo a so su ciyoyi mu ba sa rabe ba. Ki amince in turo
auro manya na gidan ku a bani ke zani ba. Diga min hakan kin gama shi halacci ba a manta shi. Soyayya sai Aisha, sirrina sai Aisha. Aisha mai ado na zinari kyanki ba a misalta shi ba. Kin ke da sa'a cikin su mata ni har yau ban ga tamkar ki ba. Kin zama ni na zama ke ni hanta ba ma rabe ba. Alkawarin da mun kai da ke abadan ba na canza shi ba. Samun ki nasara ta ce Aisha zo ke fahimta. Sai da ke rayuwata na fahimta sannan zan inganta. Walwalar ki walwala ta ce Aisha kin zamo manata. Sai da ke zan rayuwa kaunar ki. Mana. Idan da numfashi ba zan abun da zai sa ni rabu da ke ki sanya a rai komai rinsi wuya ni ina a tare da ke. Sanya a rai komai rinsi wuya ni ina a tare. Idan da numfashi ba da zai zo ya rabu a kusa da ke. Idan yayi hakan zan sa takobi in sare kan shi take. Kishi na da ke na kai in babu ke yau gani kan babu sake. Ki taimaka min ki sa yanzu zuciyata aminta ta rayu da ke. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Tuntunin ga araina gurbin sanki ne kuma yayi da tafin tafukana ki gani kalmomin ki ne harafi harafi sannan ki duba tsantsan ki gani ido na da so da ya zama kadi na ran sai ki gane duniya ta taru kan sanki ba zan yi haki. Zuciyar kiwar da ake bagurbi na sona kiki zan so tsaya miki Allah ya bani iko in miki a gadi ha maza ku ha mata ta kalman gane to zan yi gwaji na zan masurke sara da suka ba zai ba da raba dau. Tsantsan da tsatsa kawai take sai na so sai ki gani tun kan su furta naga toshe kunne da ji da gani inda da harka ko ta yaya ko sun ki za su gani ku zo nan mu zauna ni in bade muku sirka a gani. Mana. Ka ina kike ne ko ina kike mai tarbiyya kai na baki zarce kin wuce ya mai konya kin ilmatu ga ilimi mai kyawun niyya kirke addini kin ji na ce Zainaba Zainaba kin zarce daya kin zarce biyu kan wata mai kinki kawai nuna min shi in kusata sai na ba suna mai daɗi ne mai tsafta mai san haka na ce Allah sa ya raba wuta. Kafar wata shakallo ku biyo mu ta ke ce karamar su jama babban su da a can ta Kano ma ban ga kamar ki ba kenan fesu daga mai san wannan sai ya tara asusu ma zaina Sai da kai DJ Yunusa Zaki.
sai da kai DJ Yunusa Zaki. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Khadija mai kyan halayya ke na gano wallahi kin fi yar asali Khadija mai kyan halayya ke na gano a tarbiya kin fi mana yawa mana kin na gano ranan nan ke na gano a can kwatano Khadija ce ku gano kin wuce su wallahi kin fi su sun makaro ba gano wani ba ke ba to sarauniya ki dawi su ko da taro sai na aure ki yawa ya ki taho soyayya za mu yi ho gidan ki taho san ki nake ba ho Khadija kawai da ke fani zan soyayya yarda ki zo a daura aure kan sunna kar ki duzu dukan kawaye Khadija Abdul Nazari rata sun san kin ba su yar kirki kan san ki baburki kalmar ki ta kan sa ai mamaki muje kin ji ki bani dukkan soyayya zakin ji bar wata wake ba yar asali Khadija mai kyan halayya ya ki taho ni ina son ki DJ Yunusa Zaki, #1 DJ.
kin ji gankin barcan daji domin ba na ji akan ki kuna zamgamji yar mama taho nan kadija ta kunki daban da na su wallahi na gamsu da dukkanin kwaɗabi arki ina san ke I love you forever. Sallama nake muku amsa, sallama nake muku amsa, sallama nake muku amsa, mutan jime ta sako na zo da shi in karanta. DJ Yunusa Zaki number. Sako akan abun da ake manna mu mawaka shine nazo in bace takardu. Ki nuna kuskure dan gaba kar ayo a kara shine silar ga wangar rubutu. A mai da mu cikin yan tattu shine bayani domin da ni da kai mu rabautu. A duba duk mawaka ga mu. Kara zube ake fa ganin mu. Domin ku sai da mu tabbas za ku yo siyasa in babu mu ana duka ba. Gane tun gabara ba yau ba an riga da an shafe mu a addamawa mun gane babu mu a tsarin su sun rufen ga duka babin mu amma a wani gefen lamarin gadu da mamaki ba a zai gumi ga irin mu sannan ko ba a cin haƙƙin su mana amma ka duba mu a jihar mu ban wa farashi wai mai yasa hakan ya kasance ne malam. DJ Yunusa Zaki, number 1 DJ. Waka na zo in rera ba a cin mutunci ba ta dole sai dai gaskiya da za na faɗi in ku so ku ɗauka wannan gare ku ce hujja ne amma ku gane cewa dukkan dare to zai waye kar ku sawwala da hakan ne akwai ranar hisabi akan mu kuma ba ce ku ce da za mu yi abun mu domin shi idan ruwa yayi ambaliya ku gane an tsokalo shi ne fa ku yarda. Ni Abdul nake ku gane mai nazari a waka mai faɗakar da yaro babba. Karamin nasu ni nake ban kai inda za a zagen matsayi na bai wuce ga hakan ba. Domin shi yabo na kai jahilci yake zamewa kaka aka yi ban yi hakan ba. Komai naka dangana kun rabba, shi zai wanke zuciyarka da zamba. In kai to hakan ga na aran sai baka yin nadama darajar kama bata a rushe ba. Malam. Ni dai na riga da na gane su, mu ma mun riga da mun gane su. To a gyara mana sai mu canja duka domin sai da mu ake zaɓin ku. Amma mu kuke kira karkan ku, sannan in mu zo kuke kushe mu. Mu ma to da namu, amma ɗaya da kun wake ɗai yake rusa kalar mu. Dan Allah mu daina zub da kalar mu, mu waka mu daina zub da ado. Dan Allah, dan Allah. DJ Yunusa Zaki, number 1 DJ. Soyayya ita ta jani gashi na tsaka mai wuya. Ban yi zaton ga haka ba, ban yi abun da na faɗi ba. Soyayya ita ta jani gashi ina tsaka mai wuya. Ban yi zaton ni ga haka ba, ban yi abun da na faɗi ba. Soyayya ita ta jani gashi ina tsaka mai wuya. A ida dai kama da yaran da idan ka bugai ba zai yi zagi.
amma cikin damoni da ya zabura sai ya zuba da kaki. Na yi ƙoƙarin farka akan ankara sai ta shanya burki. Azumin da ba abu lada na yi a kanki, na yi don in karya dan in samu sauki. In tona ramin kuma ya kiwa, in san jalayin ma ya kiwa. Allah kai ne mai ba mu ruwa, ruwa kai ne ka san abun da zai zo a gaba. Na kawo da zaɓi, na ɗauki zaɓi, na canja tsari sai kawai na ɗauki tsarinki. Dan faranta miki ne fa kawai na sauki zaɓi na. Dan in nuna miki tsantsan sai na kwari kayina. Sai gashi nan tafiyar mu kaɗan kinya da layi na. Ban yi zaton ga haka ba, ban yi abun da na faɗi ba. Soyayya ita ta ja ni gashi na tsaka mai wuya. Ban yi zaton ga haka ba, ban yi abun da na faɗi ba. Soyayya ita ta ja ni gashi. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka burge. Ni da kai da ke mu tsallake mu daina rabuke kar mu je mu babbake domin abun da girman nazari da bincike ba a yi kara zube dan karkace ka haukace. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka bijire. Mu da ku na ce bambancin mu na da rata, amma dai a zahiri a hali muke da juna. Bambancin muku kama da ruwa ne wanda bai da tsafta, sai ku zurfafa domin ta hakan na kudu mace. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka bijire. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ. Uwa uba ɗaya wasu jakan suka bambare, san zuciyarsu ne ta saka musu sukan gare. Suka ce wai su ba za su bi manzan mu ne, kai ma wasu sun kace ba su yarje da rabu ba. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka bijire. Allah tsare ni dukkan ga abun da za na yi, ba ma ni kadai ba dukkan musulmin da za ya yi. Ka hane ni bautata wa sakagon da za a yi, inda ba wa kai ba Allah ka hana ni dai kuje. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka bijire. Ni da kai da ke ali guda muke, baban mu Adamu ne wuya ya muka bijire. Abdul Nazari. Ba kowa bane ni, na faɗa na ce muku ba kowa bane ni. Ba kowa bane ni, a nan cikin mawaka kan girma nake yi, kun ji yan uwana. Ba kowa bane, Allah ne ya yarda Abdul tasowa yake yi, kun ji yan uwana. Ba kowa bane, Allah ne ya sa a waka da suna yake yi, kun ji yan uwa. Mana ba kowa bane ni, a nan cikin mawaka koyo ma nake yi. Ba komai bane, ku tuna kar ku kai da nisa da ta girma nake yi. ni ne na mana Abdul Nazari nake mai
ku gyara dan kar na yau barin zance ni na amince. Domin shi gudu na jirgi malan daban da mota ɗauko batun ku tantance. Dan duk girman itace a gurin shi masari kankanta yake koma kunji ɗan uwana. Ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi, tasowa nake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji ɗan uwa. A mawaka akwai da yawa rabbi shi ya tsara ice bidda duk tsirai. Sannan shi icen ka duba a jikinsa zaka hangore shi bidda duk turai. Ba na duba naka ko na shi abin da kai ka tsara wallahi ba batun sarai. Bance na fuwa na ba kuma ni ba zan iya ba ku bar ni in ta yin tata ta yan uwana. Ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi, tasowa yake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji yan uwa. Sannan kara duba ma kutsa duniyar mawaka kowa da dukkanin fanninsa. Zancen to kamar a ce kurna ne ko magarya kowa da dukkanin tsakinsa. Kai to kun ga dai irin rara bangaren siyasa shine ya kauda yan gasa. Sannan bangaren sarauta Nazari M Ahmad sai dai idan akwai sarai dan uwana. Ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi, tasowa yake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji yan uwa. Sana'a nake mai zagi dan kare yi ka kara ban zo na ce ka ban sisi ba. Ni waka nake ku gane ba dan ta'adda ne ba ban yau fashi akan layi ba. Mana wannan bindiga na ce malam ko ka ban in karka ashe ko ni fa ban tafi ba. Mana ni dai baitika nake yi in tsara dan bayani sai al'umma su yau daukawa in yayi daidai. Ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji yan uwa. Jama'a ku gane kowane tsuntsu da nashi kuka ni nawo bai kalan sauna ba. Tantance ka tsinci mai kyau domin ka bar wa 'ya'yanka abun yabo na ba zagi ba. In kai to hakan gana rantse ba ka yin nadama kimar kama ba ta rushe ba. Domin kai gini na karfe marmara ba za ya rusa ba gaskiya ba ta shuɗe ba. Uwana ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji yan uwa. Ba kowa bane Allah ne yarda Abdul tasowa yake yi. Ba kowa bane Allah ne ya sa a waka da suna yake yi kunji yan uwa. Ba kowa bane ni na faɗa na ce muku ba kowa bane ni na faɗa na ce muku ba kowa bane ni na faɗa na ce muku ba kowa bane ni na faɗa na ce muku ba kowa bane ni na faɗa na ce muku ba kowa bane ni. DJ Yunusa Zaki, #1 DJ.